Assalamu alaikum jama'a. Yau bidiyon da muka zo da shi zan nuna muku wasu ɓoyayyun abubuwa guda 10 waɗanda ake yi a WhatsApp yawancin mutane ba su san ma da su ba. So idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing sannan ku taɓa alamar ƙarawa domin kada bidiyon masu amfani zafafa irin waɗannan soce ku. So akwai abubuwan da ake yi a WhatsApp waɗanda suke da amfani sosai kuma mutane da yawa ba su ma san ana yin su ba. So wannan bidiyon zan kawo muku waɗannan abubuwa daki da daki. Farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. So muna cikin WhatsApp. So abu na farko da ake yi a cikin WhatsApp wanda mutane ba san ana yi ba shine rubutu akan hoton da zaka tura a status, sannan ka canja wa rubutun nan kala. Misali za mu je bangaren status. Ina so zan yi adin status na hoto. So na taɓa wajen adin status na hoto. Misali wannan hoton ina so na sa shi akan status. Kun gane ai. To daga sama gefen alƙalami ga wata T can, ku taɓa wajen T ɗin. So kun ga za ka iya yin rubutu akan hoton. So na rubuta sunana, idan kai back kun ga sunan ya hau kan hoton da nake so zan tura. So za ka iya ka canza sunan position, ka dawo da shi ƙasa ko ka dawo da shi sama ko ka bar shi a tsakiyar shi. So yadda kake so. Daga gefe ga kala ta fito. So kalan nan in ka taba ta za ka canza kala ne, za ka ringa canza kala na wannan rubutun. Sannan kar ka saki wajen kalar, ka danne kalar ka shigo cikin rubutun, za ka iya canza mai fasalin rubutu. Kun gane, kun ga na canza mai fasali, kun ga ya zama mai kauri, ya zama siriri, sannan gashi nan ya zama wannan kala. So wannan abu na farko kenan da ake yi wanda yawancin mutane ba su ma san ana yin shi ba. Sannan za ka iya ɗaukar rubutun nan ka dawo da shi ƙasa. So wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da ake yi wanda mutane ba san ana yi ba, za ka iya ka zuƙo hoton da za ka tura a status kafin ka tura shi. So still muna wajen status, akwai hoton da nake so zan saka, misali wannan hoton. So idan ka danna so biyu, ka danna kan shi so biyu kamar double click kenan, so za ka zuƙo shi. Kun ga na zuƙo shi. In ka danna so biyu za ka mayar da shi, ka ƙara dannawa so biyu ka zuƙo shi. So idan hoto ya yi nesa kana so ka zuƙo shi ka tura shi status, to za ka danna so biyu ne ka zuƙo shi. Wannan abu na biyu kenan wanda ake yi yawancin mutane ba su ma san ana yin shi ba a status. Abu na uku shine pin group. Pin group shine group ɗin da ka fi amfani da shi ka sa shi a sama, ko da yaushe ya zama ne yana sama, ko an turo sako da yawa a saman shi, so zai zama shi dai ko da yaushe ko ba sako yana sama. So kamar wannan group ɗin namu na Qwara tech. So idan ka danne group ɗin nan, daga gefen hagu ga alamun kamar allura nan, shi ake cewa pin. So ka taɓa wajen. So group ɗin nan ya koma sama, kun gan shi daga gefe ga allura, kuma ko da yaushe group ɗin zai kasance yana sama. Abu na hudu da ake yi shine two step verification. Two step verification shine kamar ƙarin security da ake sawa WhatsApp, wanda ko da wani yayi hacking ɗin account ɗinka ba zai iya shiga ba, sai an tambaye shi wannan code ɗin, shi kuma ba shi da wannan code ɗin. Yanda ake sawa can sama ga ɗigo 3 hannun dama, idan ka taɓa wajen sai ka shiga settings can ƙasa, sai ka shiga account. So ga two step verification nan, sai ka shiga wajen. So na saka two step verification. Idan baka saka ba za su tambaye ka sa. Ni kun ga yanzu na riga na sa. Za ka zaɓi lambobi ne guda 6 ake sawa, shi kenan idan ka sa su ka sawa account ɗinka security, ba wanda zai iya hakin ɗin shi. Abu na 5 shine enter is send. Kun san cewa idan kana yin chatting a WhatsApp, akwai in ka gama rubutu a gefe ga wajen tura sakonin turo. Idan kana so enter ya zama shine sending, shi kuma yadda ake yi shine idan ka je wajen setting ɗin da ga chat, sai ka shiga chat. So daga sama kun ga akwai enter is send, sai ka kunna shi. Kun ga na kunna enter is send. Bari in je in gwada enter is send ɗin nan. Bari in yi sacin ɗin ɗaya lamba ta, zan tura mai sako. So kun ga daga ƙasa ga enter na, ga enter. Banda wannan abin tura enter, kun ga ya zama turawa. Ina fata kun gane. Wannan enter is send kenan. Abu na 6 shine
yanda za ka rage datar da ake ja wajen kira shine low data code. So shi kuma za ka je setting, shi ma ka taba ɗigo uku sama, ka je settings, ka je data and storage usage. So daga ƙasa kun ga low data usage, reduce data use in a call, sai ka kunna wajen. So wannan zai rage ma adadin datar da za ka ringa kona wajen kira na WhatsApp. So abu na 7 shine canzawa rubutun da za ka yi wajen status fasali, shine font din da style ɗinsu ka canza. Misali idan zan tura status mai rubutu, misali bari in rubuta sunana Abdurrahman Qwara. So daga ƙasa ga wasu abubuwa guda biyu, na farko kala ne, sannan na biyu T, shi kuma fasalin rubutu ne. Kun ga T din, kun ga fasalin rubutu, nan kuma kala ne, kalar background. So wayannan abubuwa suna da matukar muhimmanci sosai a harkar status. So muna amfani da su sosai. Wani lokacin muna son muga rubutun ya kasance irin wannan, wani lokacin muga irin wannan muke so, wani lokacin irin wannan. So ya dai danganta. So wannan ma mutane ya kamata a ce suna amfani da su sosai a status ɗinsu. Abu na 8 shine markers rate. Yanzu kamar in kuka duba za ku ga duka akwai sakonnin da ban duba su ba, ga su nan wasu sun yi green, yawanci waɗanda suka yi green so duk baka duba su ba kenan. So yawanci mutane ba sa so su ga sakonni ba su duba ba. To akwai yanda ake yi markers rate, za ka iya yin na duka, za ka iya yin na group. Misali yanzu in na duka nake so in yi, in na danne kowane irin chatin ɗaya, ka taɓa ɗigo uku hannun dama. So daga ƙasa ga select all, so komai na kan WhatsApp ɗinka ka zaɓe shi, ka yi selecting ɗin shi. So abinda za ka yi gaba shine sai ka ƙara koma ɗigo uku hannun dama, sai ka yi mark as read. So komai zai zama green ɗin jikin shi ya ɓace, kamar ka duba shi kenan. Idan ba ka so ka ringa ganin green a sakonnin da aka turo ma kenan. So abu na 9 shine log voice. In za ka yi voicing, za ka tura mutum sako na voice, so akwai yanda ake yi, ba wai dannewa za ka yi ba, kai ta yin magana a'a. So in ka danna sai kai lokin din shi, sai ka cika hannunka, duk maganar da za ka yi ba sai ka danne ba. So bari in je kan lamba ta dai in gwada. So daga ƙasa ga alamun wajen speaker inda ake yin voice, idan ka yi wajen sai ka yi sama da shi, ka sami kwaɗo. So yanzu wannan duk yana reading, duk maganar da nake yana reading, kuma kun ga ban rike ba. So da ka tashi kawai sai dai ka taba wajen sending ka tura sakon. So wannan shine log voice, yana da matukar muhimmanci musamman ga yan uwanmu da suke turo mana voice mai dan tsayi suna rikewa. So ba daɗi wajen rikewar, kawai idan kai haka sai kai maganar da zaka, idan ka gama kawai sai ka tura. So wannan shi kenan, shi nan nayi delete din shi. So abu na gaba shine broadcast. So shi wannan WhatsApp din na broadcast, mutane ne zaka zaba waɗanda zaka ringa tura musu sako iri ɗaya, lokaci ɗaya je musu, ko da yaushe irin ka saba tura musu sako. So kawai sai kai broadcasting ɗinsu, ya zama na ko da yaushe in ka tura sakon nan kowa zai je masa. Yanda ake sa broadcast shine zaka taba ɗigo ugu hannun dama, sannan zaka taba new broadcast. So zaka zaɓi mutanen da kake so su zama a broadcast ɗinka har zuwa mutum 228 I think. So wajen up to 200 da wani abu ne, sai ka zaɓa. Idan ka zaɓe su, misali bari in gwada, so zan zaɓi kamar mutane ne kaɗan haka. So na dai gama zaɓen, misali ne ga good nan daga ƙasa, sai ka taɓa wajen. So wannan broadcast kenan da na yi na mutum 9, gashi nan na recipient. So sai ka shiga ka taɓa sama ga alƙalami nan, sai ka sa wa wannan broadcast ɗin suna, kun gane yayi, sai ka sa kowane irin suna. To wannan shine sunan broadcast ɗina. So za ka iya sa mai hoto duk da yadda ka so. To wannan dai broadcast ɗin, duk lokacin da ka tura sako wa'annan mutum 9 lokaci ɗaya za su samu wannan sakon. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani abu baka gane ba, so za ku iya yin magana a comment section, mu kuma insha Allah za mu ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, mun gode.